wata rana mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mai sallama ya ce assalamu alaika ya Rasulullah, ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai masoyin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa, bayan ya amsa sai ya ce Allah madaukakin sarki ne ya aiko ni ila an ukhayyuruka bainal baqa'i fid dunya wa baina an talhaqa billah, yace in baka zabi ko dai ka zauna a duniya ka dawwama, idan ka ce baka so ka rasu baka so ka yi wafati, wallahi ba mala'ikan da ya isa ya zo kusa da kai, zaka rayu har lokacin da kace so. Idan ka ce baka so ka mutu za mu baka wannan dama, wa baina an talhaqa billah, ko kuma idan kana so ka koma zuwa ga masoyinka Allah madaukakin sarki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ji yana cewa a'a ina so in je guri mafi girma, ina so in je gurin masoyina Allah madaukakin sarki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an bashi dama ya zaba ko ya rayu a duniya ko kuma ya tafi ga Allah. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zaba cewa ya koma ga Allah. Aka ƙara turo mala'ika ya tambaye shi a karo na biyu, ya ƙara cewa yana so ya koma ga Allah. Aka ƙara turo shi a karo na uku, ya ƙara cewa yana so ya koma ga Allah. A wannan lokaci wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya zo cikin sahabbai ya musu huɗuba wanda ya sa dukkan sahabbai kuka, yana musu maganganu, yana faɗa musu wasiyan shi, har da ya gama ya ce Allahumma hal ballag, ya ce shin na isar da sako? Sai suka ce na'am, sai suka ce ya Rasulullah ka isar. Da ya gama sahabbai suna ta kuka saboda sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wafati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga raɗaɗin ciwo na wafati lokacin da zai mutu, yana ciwo saboda tsananin ciwo baya iya fitowa masallaci ya yi sallah, saboda tsananin ciwo yana suma, idan ya suma a zuba ruwa a kan shi, a sa tsumma da ruwa a matsa a kan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jikin shi yana rawa, yana suma, yana farfadowa, yana jin zafin radadin mutuwa. Mala'iku suka zo suna bashi hakuri, suna cewa mun baka dama ka zaɓa rayuwa a duniya ko kuma ka koma ga Allah. Sai ce ina so in koma ga masoyina. Mala'iku suna bashi hakuri, suna sassauta mai radadin mutuwa da kuma zafin mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya farfado sai ya tambaya shin al'umma na suna lafiya, shin al'umma na sun yi sallah, shin suna nan akan biyayya ga Allah. Har lokacin da Allah madaukakin sarki ya kaddara ranar wafatin shi ne, mala'ika ya zo ya cire ran shi, ana cire ran shi ana bashi hakuri, ana rarrashin masoyin Allah, har aka cire ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billah. Wannan rana ne da ta yi baki, mafi baki a duniya, da ta shiga bakin da har yau bata yi haske ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, sahabbai suna kuka, suna zubar da hawaye. Sayyida Fatima yar manzon Allah tana zubar da hawaye, tana kuka. Umar ibn al-Khattab ya zo ya cire wukan shi, ya ce wallahi duk wanda ya ƙara cewa manzon Allah ya rasu, manzon Allah ya yi wafati, sai na sare kan shi. Ba zai taɓa yiwuwa masoyina ya rasu ba, ba zai taɓa yiwuwa a ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ba, saboda tsananin soyayyen da yake mai. Yana kuka, ya je har ƙasa, ya sunkuyar da kanshi yana zubar da hawaye. Sayyidina Abubakar ya zo ya shiga gida, ya duba ya tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Ya fito ya yi huɗuba, ya gaya ma mutane cewa lallai manzon Allah ya yi wafati. Sayyidina Umar ya dinga zubar da hawaye, sahabbai suna kuka, sun kasa tsayar da kansu, sun kasa yin shiru, har aka ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka mai wanka, har aka je aka birne shi. Sai zama cewa garin Madina ya yi sati, ya yi watanni yana cikin bakin ciki. Bilal ibn Rawahin saboda tsananin yanda yake jin rabuwa da manzon Allah ya kasa kiran sallah. Duk lokacin da ya zo kiran sallah sai tuna manzon Allah sai fara zubar da hawaye. Sayyida Fatima ta tambayi Sayyidina Ali ta ce shin yanzu zuciyanku ya bar ku, kuna kallon farin fuskan manzon Allah, kuna kallon darajar manzon Allah, kuka ɗiba ƙasa kuka zuba a kan shi? Sayyidina Ali ya ce wallahi ba ma san haka, babu abin da ya kai wannan bakin ciki a gare ni tunda Allah ya kawo ni wannan duniya, amma bayan da muka iya, umarni ne na Allah kuma dole mu binne shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai wannan guri yayi albarka, ya zama cewa babu guri mai daraja kaman inda aka birne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sama da kuma ƙasa. Allah madaukakin sarki ya kai mu raudan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu je gaban kabarin manzo Allah mu yi kuka, mu faɗa mai muna san shi. Allahumma barik